kuke saurare a karkashin jagorancin Za'imul Harakati Tijaniya, Maulana Ashe Alhaji Abdul Wadud Najli Sheikh Harun Muhammad bin Umar At-Tijani radiyallahu anhuma. Alhamdulillah, a yau kuma kamar kullum muna tare da ku, shehunmu Allah ya kawo mana shi gida lafiya. Kamar yadda muka gabatar, a yau kuma kamar kullum muna tare da ku a wannan safiya na Lahadi, watan nan mai albarka ya kai karshe kenan, 29 ga watan Rajab, mil ainihin hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam 1436, wanda ya yi daidai da 17 ga watan nan na Mai miladiya 2015. Alhamdulillah, har wa yau dai muna tare da ku a cikin bayanin wane ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Ina jin wata da yake nan muna nuna muku a cikin wannan wata aka haifi maulanmu kamusu shari'atu wal hakika Ash-Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Mun nuna muku su wane ne iyayensa, yaushe aka haife shi, wani rana aka haife shi, a cikin wani shekara. Muka zo muka yi bayani akan karamomi, ba'adi daga cikin karamominsa. Sa'an nan wancan sati mun yi magana akan bayyanal faila a hannun Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, da shaida da gagga na duniya suka yi masa. Har wa yau muna tare da ku, tare da babban malamin nan namu, wanda kuka saba jin muryarsa, shine babana Al-Ustaz Sa'id Muhammad Jibril, wanda muka sani da Malam Ofa. Yana tare da mu a yau kuma zai shiga da mu a wani bangare na Shehu Ibrahim, shine thakafatu Sheikh Ibrahim wal ilmu kulluhu madihu Imam al-Hashimiyyi. Shine zai nuna mana wayewa na Shehu Ibrahim, yaya Shehu Ibrahim yake a wurin wayewa na zamani, a wurin ilimi. Gashi nan dai zai mana bayani, da fatan za mu saurari malam, Allah ya sa mu ji abin da zai fada, kuma mu kwaikwayi wannan gwarzo Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu. Baitoti da na karanto yana daga cikin wayewa na Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suna nan da dama. Malam ya mana bayani a takaice. Akramakallah, in ka shirya falta tafaddal mashkuran wa jazakallahu khaira. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، ما يمن قبات الدبودية زواغ الله مكبين تاد صلاة زواغ النبي محمد صلى الله عليه وسلم. Muna muku sallama ta musulunci, muna cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda babban malami na fadilatu Sheikh Muhammad al-Iqlil Sa'id ya gabatar, har wa yau bamu gushe ba muna tare da ku a cikin zance game da wannan gurzon waliyi, shehunmu, shehun iyayenmu, wadda duniya ta shaida akan Shehu Ibrahim, bawan Allah ne kuma malami. Wai da ma na so akramakallahu baitoti da kake ja, da ko da kansu muka isu a yau, ka san wane ne Shehu Ibrahim. In ka saulari baitoti da fadilatu Sheikh Muhammad al-Iqlil Sa'id ya ja, kuma kana jin me shehu ke fadi ciki, sakafan shehu ya bayyana gare ka. Allahu akbar. Allah ya ba mu albarkansa. Amin. موضوعنا اليوم شيني واي وثقافه الشيخ ابراهيم النصر رضي الله تعالى عنه واي ونشيو ابراهيم تبنغرين علمي ده واي وانسا تبنغرين معاملنسا ده متاني sa'annan kuma da wayewansa da ya samu ta bangaren yawuce yawucin duniya da yayi, domin yawun duniya na sa mutun ya waye babban karatu ne. Maulana al-Ghaus al-Haji Ibrahim an-Yas
babu shakka malami ne likakke kuma wayayyen malami wanda zamanin sa tai daidai da shi malami ne na zamani wani sha'iri na cewa annasu aqyasu min an yamdahu rajulan min ghayri an yajidu athara ihsani wai mutane fa suna da hankali ba za ka ga mutane sun tashi sun kama sunan mutum suna tayyabo kowa na yabon wannan mutumi ba da sun ga wani gurabu na alkhairi game da shi ba kai Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu duniya duka ba bambancin tsakanin duniyan bakin fata da duniyan farin fata kowa wannan bawon Allah kake ji yana yabo to shine wannan malamin yace a mutane na da hankali ba za su tashi haka kawai su rinka yabon mutum ba da sun ga wani gurabu na alkhairi game da shi ba Maulana al-Gaus al-Haji Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu ya daga cikin thakafansa zaka same shi malami ne kuma wayayye a cikin dukkan wata fanni babu wani fannin ilimi face shi da Shehu Ibrahim ya sa kafa a ciki ya kusa ya zama malami rikakke a ciki sawa'un ilimi ne na zahiri ko ilimi ne na batini wanda take uwa uba kenan Shehu ya tattara tsakanin wanga ilimi na zahiri da shari'a kuma kowannen su in ka jijjiga shi ka same shi ya cika duniya su yi mashi Ibrahim shaida da haka domin malumma na duniya kan ai itirafi a tabbatar cewa wani malami ne akwai wasu fannoni ɗaya guda 12 she in an same ka ka tattara waɗannan fannin kuma ka san su hakikanin sani sannan duniya a tabbatar da wani malami ne Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu waɗanda funun guda 12 nan baki ɗaya da aka same shi teku ne a ciki waɗannan fannonin malumma sun mai ramzi a cikin wasu kalmomi da suke ce ma tafalana tababa'u muhaqa'u fannoni guda 12 nan kenan tafalana ta'un ishara suke yi zuwa ga ilimin tauhid fa ishara suke zuwa ga ilimin fiqi lam lugha nun nahw ka komo tababa'u ta'un farko ishara suke zuwa ga ilimin tasrif shine ilimin sarf ba'un balaga ba'un nabiyu badi' aynun ilimul arud ka zo muhaqa'u mim ishara suke zuwa ga ilimul mantiq ha'un hadith qaf qur'an alif وصول الفقه وين رسول فنوني قد قوم شابيو كان آيات دونيا كي مالميني شيء أنسى ميكا كاسم وين فنوني تمزوزوا هذا تاؤن فرقو ونمك تشين التوحيدي باب شكا شو إبراهيم رضي الله تعالى عنه بلغ الذروة يا كي صورور وانتوسي أشكين إلي من التوحيدي كما شو إبراهيم رضي الله تعالى عنه ya faɗi wani zancensa don ya tabbatar maka da hujja cewa shi a cikin tauhidi sanin Allah gaba yake yana cewa wa ashkuru rabban alhamala abda rushidahu wa ashkuru rabban alhamala abda rushidahu fa asgaru atba'i bari'un min ash-shirki Allah saka ba malam Shehu ya ce, ni Ibrahim Anyas, ashkuru rabban, ina gode ma Ubangiji na. Ka ji maganan da ya faɗi, wanga malami an dangana shi zuwa ga shirku, Allah kiyaye. Ina gode ma Ubangiji na, wanda alhamal abda rushidahu, ya yi ma wannan bawa Ibrahim Anyas ilhamin shiriya tun ina ɗan jinjiri na. Allah ya min ilhamin shiriya, ba ni Ibrahim ba. Wa asgaru atba'i wallahi dan karami cikin almajirai na inde hanya na yake bi na gaske ka sabi shi bari'un min ash-shirk ya kubuta ga barin shirka ba shi ba shirku ba shi ba tara Allah da wani ilmin tauhid Shehu Ibrahim dutse ne mai girma a ciki to saboda shi ya kasara wanda ke dangana irin wannan bawan Allah wanda ya kare a cikin Allah yake kore mutane zuwa ga Allah kuma zuwa ga kadaita Allah da sanin Allah
ya khasaran wanda ke dangana shirku zuwa ga wannan bawan Allah shine Alhaji Ibrahim Anyas. Ka ji abin da ya fadi a cikin shashin wasulci da yayi ma muridai kuma yayi ma musulman duniya baki daya an dangana irin wanga mutumi zuwa ga shirka. Ji abin da shehu yace. Ya ce ma muridai sa baki daya na duniya yace usikum bi tashihil imani billah alladhi lahu mulku as-samawati wal ard ولم يتخذ صاحبة ولا ولدا ولا شريكا ولا ظهيرا ولا وزيرا تعالى عن ذلك علوا كبيرا يتي إنا مكو وسلتي كسلك كإيمان كو الله سألنا كمك كأيت ألا دفوتا ألا ندبيرك ما تابا ولا تا ولا أبوكي ولا متمكي كما بيد وزيري ألا يا توكك يا سلكك غبار وإن غباكي إيا توحيد شو إبراهيم كي وهو وحده الله ne shi kada ne wanda yake ba abin bautawa gaskiya sheshi kuma shike bayarwa shike hanawa shike daukakarwa shike kaskantarwa shine wanda yake rayayye mai tsayuwa da kansa mai iko mai nufi wanda ya kadaita Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kora a cikin nuna siffofin Allah har ya kai inda yake ce ma muridai da almajirai ku sani Allah nan alkaribu ila kullina min hablil warid Allah shine mafi kusanci ga kowan dayan mu fiya ga kusancin da wannan jijiya na jannayen ka suke yi tare da kai Allah yafi kusa da kai fiya ga jijiyan wuyan ka dake tare da kai Allah mai aikata abin da yake so ne la yahwihi zamanu zamani bata tattara Allah ba ba zamanin da aka ce wanga zamani aka samu Allah wannan zamani ba Allah Allah ya koru ga barin wannan wala makanun kuma wuri bata tattara ubangiji wa huwa bi kulli shay'in muhit shehu ya ci gaba yana cewa la tudriku al absaru wa huwa yudriku al absar wa huwa al latif al khabir ta'un kenan da suka ce ma ilimin tauhid shehu ibrahim kan tauhidi malami kazo kan fa'un tafa da muka ce fa'un nan suna ishara zuwa ga fiqi muna magana kan fannonin da sheka san su sannan duniya a maka shedan wani malami ne fa'un fiqhu shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana da duddige wanda take matabbaciya a cikin fiqi domin saboda wasu ba'dil masail ma da shehu ibrahim ya ansa na fatawa akan fannin fiqi sa'annan kuma da littafi da ya buga akan abinda ta shafi bangaren wani fanni na masail al-fiqhiyya yana daga cikin littafin da Shehu Ibrahim ya buga ta fannin fiqhu akwai littafin sa mai suna Tuhfat al-Hadira fi manasik al-Hajj wannan zance ne da Shehu ya buga ta akan aikin haji kuma aikin haji kaya ne na ƴan masada fiqhu ka komo zuwa ga littafi da Shehu ya buga wanda ta shafi batun zakka yasa mata suna irshadu sarina ila adami zakatul hari wannan littafi ne na Shehu Ibrahim sa'annan ka komo zuwa ga mas'alan nan na alqabd wa sadl in mutun zai yi sallah ya dora hannun damansa kan hagu koko a'a ya sake hannayensa baki daya Shehu Ibrahim ya buga littafi kan wannan mas'ala yasa mata suna raf'ul malam amman rafa'a wa qabada ibtida'an bi sayyid al-anam bangaren fiki wukina littafi yake bugawa ba zallan fatawa ba wannan na tabbatar maka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu fakihin kazo wurin lugha tafala lamun na lugha Shehu Ibrahim rikakke ne malami ne masalin lugha wanda yake yana sarrafa lugha ka ce balarabi bal wal lugha shi ma na gagarar larabawa kamar yadda zamu zo mu fadi nan larabawa na gaban shehu yayi larabci shehu suka tambaye shi ne kake nufi kuma lugan su ne fa shehu radiyallahu ta'ala anhu Allah ya mallaka mai jawami'ul kalim kuma ya bashi sirrin lugha yana rike da linzamin larabci wani rana yayi wani bakon masari tare da bakon basaudi mutumin saudiya ya bakonci shehu ya dace kuma malami mutumin masar ya bakunci shehu shehu ya gwada musu gwanintansa a cikin lugha yayin da wata waki'a ta faru al'adan shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana girmama baki to da wannan bako basaudin yazo bayan an gama wazifa shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu
yace da majama'a mun yi bako wanda yake mai girma, saboda shi zamu bashi fage ya gaya muna kalma ɗaya kalma biyu tabarrukan domin mu ci amfaninsa. Wannan bako malamin Saudiyyar da ya tashi zai yi zance bai yi magana kan komai ba, sai ya kondema abinda ya iske ana yi a kasan Madinatu Qaulaha na wazifa da abubuwan da ake yi na azkaru, maganganun shi shi tafi kan ya nuna wannan abin nan ba ta da asali la a littafin Allah Alkur'ani wala a hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gaban Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala. Da ya kare maganar shi, malamin Masarin gana zaune wurin, da hankalin shi ya tashi, ran shi ya bata, sai ya tashi shi ma ya wasu zantuttuka, ya ce a inda mu Masarawa muke, a ce wanda yake ya yi karatu a Saudiya ya bude baki ya yi magana, a inda mu Masarawa muke, ya nuna bacin ransa, ya yi maganganu, ya yi maganganu. Shehu ya ce Allahu ci zuciyan ku duka, ka ji fasaha da gwaninta na luga da Shehu ya nuna tsakanin waɗannan mutane biyu. Malamin Basa'ude ya yi maganar shi ya kare, wannan malami na Masar ya tashi ya yi ma wannan Basa'ude raddi a gaban Shehu Ibrahim, da suka zauna shi Shehu ya ce masu bin duka, kalla man tasa'uda walam yatasawwad wa qalla man tamassara walam yatanassar. Wai Shehu suna kallon Shehu, me yake nufi? Kai da ya kare ya warware magana, ya ce ka dan ne kallaman ta Sa'uda, ka dan ne za ka samu mutumin da ya yi karatu a Saudiya walam ya tasawwad, ba ka samu zuciyan shi ya yi baki da kiyayyan hanyar sufaye bayan Allah ba, ka dan da ka samu in ya yi karatu a wurin ba za ka samu zuciyan shi ya yi baki da kiyayyan hanyar sufaye ba. Wa kallaman tamassa, haka kuma kaɗan da aka samu mutumin da ya yi karatu a ƙasar Masar, walam ya tanassa, ta'adan shi bai yi kama da ta'adan Nasara ba, domin ka samu Masarawa ga ka samu fiye wacin gabe shi cikin kotu da menene ya sa kotu ba ka bambanta shirinsu da shirin Yahud da Nasara mafi yawanci. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya warware wannan rigima da wannan sabani da ya faru tsakaninsu, nan ne yake ce musu kun ga ilimi da aka tashi ɗasa itacensa, an ɗasa shi ne a ƙasar Makka, amma da za a tone shi aka tone shi a ƙasar Madina, da za a dafa aka dafa shi a ƙasar Misra, amma da za a ci an ci shi a ƙasar Qaulaha radiyallahu ta'ala anhu, da wannan lugha ya yanke wannan fitina. To shi Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu masanin lugha ne cikakke, Allah ya ba mu albarkarsa. Ya ishe ka sanin cewa Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu masanin lugha ne, khutuba da ya sayar da shi a Jami'atul Azhar al-Sharif ya yi wanga khutuba da lugar Larabci al-Fusha, har ya kai matsallaci jama'a duka na kuka saboda abinda suke fahimta min al-haq na gaskiya. Ka koma zuwa ga Nun, an ce tafalana Nun, isharar suke zuwa ga Nahau. Shehu Ibrahim ya san Nahau, malami ne rikakke a cikin Nahau, yana daga cikin abin da ke tabbatar maka da Shehu Ibrahim masanin Nahau ne. Ya roki wasu ka'idodi na Nahau wanda in muka ja baitotin duk wanda ya san me Nahau ke ciki ya san malamin nan ya san ka'ida. Ya roki waɗannan baitotin yayyabo zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, ya yi zuwa ga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa a cikin hakkin annabi da waɗanga ka'idodi na Nahau, yana cewa huwa al-fa'ilul marfu'u bid-dhammi na'iban an al-hadratil 'aliyai wa huwa jadiru wa qad tamma fi'lul mustafa wa huwa nasikhun nabiyyun likulli al-anbiya'i safiru fahu sifatun shabbatuhu bism fa'ilin wa laysa bi shibhi al-mustafa gairu ainihi. Waɗanga baitotin nan da muka jawo, in mutum ya fahimci me ake nufi da ka'ida na Nahau, ya san me suna da wani suke ce ma fa'ili, suna da ka'ida suke ce ma na'ibul fa'il, suna da ka'ida suke ce ma fi'ili, suna da ka'ida suke ce ma sifatul mushabbaha
باسم الفاعل وان قائدا باكي دايا شو ابراهيم رضي الله تعالى عنه يا دوكي سو ييبو زوا غا النبي محمد صلى الله عليه وسلم كاجي وان غا فنوني غدا غدون كومو زوا غا تبابو تا اون فرقو مون تشي علم التصريف شينه علمي نا صرف شو ابراهيم مالمي ني ريككي ا cikin صرف يا ايشه كا حجه تشوا شو ابراهيم مالمي ني ا cikin صرف يا بغا لتافي ما سكوتون اكن فنن صرف wanda ya sa mata suna tuhfatul atfal fi haqa'iqil af'al wannan littafi kenan da Shehu Ibrahim ya wallafa ta a cikin saf na ji a bakin maulanmu zaqim al-harakat at-tijaniya al-shay al-haji Abdul Wadud radiyallahu ta'ala anhu ya ce wai dalilin da ya sa Shehu ya wallafa wannan littafi da farko a kasan Senegal baki daya akwai littafin sarfu da almajirai ake amfani da shi na wani malami ne to daga baya sai Allah ya jarabci malamin nan da inkarin Shehu Tijani ka haka Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala ya anu ya ga Shehu Tijani na da kaman irin sa a ce ana amfani da littafin mai inkarin Shehu Tijani to bari ya tashi ya yi ma Shehu Tijani aiki wai she ya shiga daki da safe kan a ce 12 ya fito da wannan littafi kuma wannan littafi akramakallahu ni a gani na cikin littafai na sarfu ba littafi wanda yake mai saukin fahimta mafi kusa zuwa ga fahimtar almajiri kaman wannan littafi kuma ka ji gwaninta a wake yayi sa yana farawa da haka a ya buga muna misali a cikin aujuhu as-sab'atu lil af'al fi'ili yana da wasu huskoki guda 7 da malumman sarfu suka ajiye Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi zance akan wa'anga aujuhu as-sab'atu lil af'al a cikin wannan littafi da ke gwada maka Shehu Ibrahim wayayyen malami ne inda yake cewa wal aujuhu sab'atu lil af'ali fa haka ha fil bait bil ijmali sahihun mahmuzun mithalun ajwafun lafifun manqusun kaza mudhaffun fi'ilun khada min harfi itilali sahihuna ka adad al mawali da muka tambaye shi wani fi'li ne mahmuz yace mahama ya huza hamzan bima muzul lukit kasa ala jahilu man qara al kutub wa fi'li ne fi'li mithal yace bi illati al fa'i ata al mithal wa sala zara hima wal mithal wa fi'li ne ajwaf yace zu illati al aini bi ajwafin duri ka kaulihim kama bi babi al mu'tari wa fi'li ne lafif yace ma atalla illatayn fal lafifu waliya waliya al latif wa fi'li ne manqus yace ma talla lamuhu كمثل رضيا منقوسنا وكدا وفنيا نكرشه ونفعلي ني مضعف شي ابراهيم يچي ما لامه من جنس عينه علم مضعفا كما فهم من فهم الم ترى انه بشر ولكن ليس كالبشر لا اله الا الله الله صلاه الله سلام الله على المختار كالدرري لا اله الا الله الله به بدء به ختم بلا ريب ولا فخر لا اله الا الله لا تذكرت غير ما الذي له نسب الى فهر لا اله الا الله لا حبيبي برهام انياسي من قد جاء بالذكر لا اله الا الله الله حبيبي خصه المولى قبيل الخلق والدهر لا اله الا الله الله ألم ترى أنه بشر ولكن ليس كالبشر لا اله الا الله الله برهما إن دعي بشرا أجيب بليس كالبشر لا اله الا الله الله هو أهوك من الحيك وهذا غاية الفخر لا اله الا الله الله هو سر من السر الى سر وفي سر لا اله الا الله الله هو موضوعك يكوتي نهجي مركبي سيري لا اله الا الله الله هو سنتان في جوتي بل قنقود في السير لا اله الا الله الله وما ادراك غوث اخي برهما صاحب القدر لا اله الا الله
على سبيل الله سيدنا أبو المكدار والقدر لا إله إلا الله على وخمر الحب تلعب به أدندن هول ذي القدر لا إله إلا الله على فأهلا مرحبا سهلا أتانا صاحب الذكر لا إله إلا الله على أبو العلماء مولانا وقدوتهم بلا فهر لا إله إلا الله على أبو العلماء مولانا وقدوتهم بلا فهر لا إله إلا الله على أبو العلماء مولانا وقدوتهم بلا فهر لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله أكرمك الله الله يساك على الخير الله يكرمنا البركة شيو الله يساق أشكيتشي توسا بنقولي وفضيلة الشيخ محمد الإكليل سعيد يا جاي من شيو إبراهيم رضي الله تعالى عنه أشكي وسوزان توتو كندا بام يفهم تنسى إلا أول الألباب الله ساك الله بام البركة سا مولانا الفانس الحاج إبراهيم النياس رضي الله تعالى عنه كقومو منا مغانا قان ثقافا سواي وانس أجكم وإنغا فنوني بداغو مشادو وان دا دونيا كان أيدك إمال ميني شيكا سانسو وكجي مسا ينشيو أجكم وإننا إلمي كوموزو واغا عين شين إلم العروض داكا سامشيو إبراهيم مال ميني دا ياغا دا ما دا ززة توتو كانش شي زمواكي saboda fahimtansa da kwarewansa a cikin fannin ilimin waka shehu hujja ne a cikin wannan kuma da haka sabe shi koda ba kai hujja da komai ba doki diwanin shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu kaduba ya ishe ka cewa shehu ibrahim malami ne masanin ilimin aruda ilimin waki radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa annabihi amin dan ya nuna maka gwaninta da cewa masani ne ya san wannan fanni shedo ki wasu buhu da ake awon wake da shi ya doki wadanga buhu yayyabi annabi muhammad sallallahu alaihi wasallam da shi duk wanda ya san abinda ake cewa aruda to wadanga buhu da shehu ibrahim yayyabi annabi da shi ka san su shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa a cikin hakkin annabi fa baharun basitun kamilul madd wa hirun tawil ababin madhu taha al-mufaddal wannan buhur arudiyya kenan da shehu ibrahim akwai bahrul basit akwai bahrul kamil akwai bahrul wafir akwai bahrul tawil wanda duka shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya doke su yayye ko zuwa ga annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama kuma zuwa ga hudun karshe sune muhaqqaqu mimun da suka ce shi yake zuwa ga mantiq shehu ibrahim ya san wannan fanni hadisi shehu ibrahim ya san hadisi Qur'ani gaba da yake nan ya ce ma Allah ka sanya karama na ni Ibrahim Anyas radiyallahu ta'ala anhu ya zama shine kiyaye littafin ka mai girma Allah ku ya mai haka har cikin iya har cikin jikoki har cikin almajirai Allah ba mu albarkacin sa amin fa shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ka zo wayanga bangaren fannonin ka duka da muka nuna ya san su karshe shi da kanshi yake gaya muna waye wan sanga da sanin fannonin sanga wallahi cikin annabi take karewa yace thaqafatu ibrahima wal ilmu kulluhu madihu imam al-hashimi wa fadluhu wa man fi'luhu nahjul ilahi wa dinuhu wa laysa siwahu innamal qawlu qawluhu yace wayewa na ni ibrahiman yas radiyallahu ta'ala an wal ilmu da duk ilimi da ni ibrahiman yas radiyallahu ta'ala anu na tattara kulluhu baki daya na karasar da shi ne a cikin madihu imam al-hashimi yabon annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama da kuma nuna ma duniya darajar annabi aikin annabi sallallahu alaihi wasallama da addini da annabi ya zo da shi duk inda zaka ga nayi wake to shekaji nayi waka don in gwada ma mutane ga aiki kaza da annabi yayi ko in yi waka don in shiryar da mutane zuwa gari ko ga addinin annabi muhammad sallallahu alaihi wasallama ba kaman tsauran mawaka ba ni na wakan annabi ta kare wa laysa siwahu in banda zance ko in yi wake kan hakkin annabi
ni Ibrahim ya sulaisa ba za ka same ni ina bata lokaci na akan yabon siwahu wani annabi ba innamal qawlu duk wani zance da zaka ji baki na qawluhu fadin annabi ne yabon annabi kawai shine abin da na sa magaba wa madhu siwal hadil mukaffa mazallat Allahu akbar wa mainu wa kullul madhi fihi mujamma'a wai Sheikh Ibrahim ya ce madhu siwal hadil mukaffa mazallat yabon wani annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda yake al mukaffa shine abin bi in dai wani annabi zaka yi mutuwa kaskanci ne don gaskiya ne wa mainu wa mainun kuma kariya ne eh kana yabon wani annabi wannan kariya kake saboda wanda kake yabon abin da kake fadi ya san kariya kake shi ba haka yake ba saboda kudi to saboda Sheikh Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu shi bai kudin wani abu wurin kowa ke wurin annabi yace in ma an bani wata abin falala in ba daga annabi bane to gwamma rashin sa Allah ba mu albarkacin sa wannan sakafan sa kenan a wurin bangaren ilimi in ka zo ta wurin bangaren yawace-yawacen duniya da Shehu Ibrahim yayi radiyallahu ta'ala anhu shi kuma yana bayyana maka da wane ne Shehu Ibrahim kuma wani irin wayayye mutum ne a shekara na 1946 Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya kawo ziyara a kasar Najeriya da sababiyan gayyata da sarkin Kano ya mai shine Abdullahi Bayero ya gayyaci Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu Shehu ya zo a kasar Najeriya a 1946 ya zo yayi abinda zai gudana tsakanin su sababiyan zuwan shi mutane ba su da adadi kabilu daban-daban sun zo sun karbi dalika tijaniya a hannun Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu masu musulunta masu musulunta har ya kai yana cewa a cikin wake wake an da ta faru a Najeriya da kabilun da suka zo suka anshi musulunci a hannunsa yana cewa awwaluhum hausa akramaka Allah inda yaji nake ja wa alu zarma kaza da gombal khairu min fihim amma kaza ka kwatakwali wa farfara atau awwaluhum hausa wa ahlu zarma kaza da gombal khairu fihim amma Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah wajani yorba kaza kamushi wa wangara wajani mampurshi Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah kaza ka kwatakwali wa farfara atau kaza ka gonja wa min alfaidi rawau Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah wa qaumu gurma wa busanga wa fula gawo wa wala akhazu anni wila Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah gurun shi jao wa kusasi wallobi bargu dagati fa azalu nasabi Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah basara adara fatil qabailu sakahumul khatmu tijanil qailu Allah Allah ha ibadallah Allah Allah ibadallah Allah ya saka mu malan da alkhairi wa'an ga sune kabilu da suka kariyo zuwa ga maulana al-Ghaus radiyallahu ta'ala anhu kuma kowannen su ya amfano Shehu Ibrahim anan kuma shi kenan wayanga kabilu kenan da suka kariyo ma maulana al-Ghaus radiyallahu ta'ala anhu suka anshi tarika a hannunsa suka amfano da irin amfani da ke tare da shi Allah ya saka mai da alkhairi Allah ya ba mu albarkacin sa amin sa'annan yana daga cikin thaqafa na Shehu Ibrahim tafiya da yayi a zuwa kasar Misra wanda yake a 1961 Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi tafiya zuwa kasar Masar da sababiyan gayyata da ya samu
a wurin ra'isu daula shine shugaban kasar Masar na wannan zamanin Jamal Abdul Nasser. Shay Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayi sallan Juma'a a nan kasar Masar kamar yanda muka fadi a dazu. Kuma faya ajaban mamaki ga wannan lamari, bakin fata mutumin kasan Afirka ya saya a gaban Larubawa ya ba su sallah ba yana fadi ne ana tarjumawa ba da yaren su ba ta bayi ba. Allah akbar, ko ba za a yi ba. Allah saka ma imam. Imam ya ce wannan waki'a bai taba faruwa ba, kuma kan shehu bai zai kara faruwa ba. Shay Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yayin da yake cikin hutuba, wai haka kake jin Larubawa suna kuka, masallaci na nishi, suna zudda awaye min ma'arufu min alhaq, saboda abinda suka sani na gaskiya da ke fita bakin wannan bawan Allah. Na ji a bakin Maulana Zaimul Harkatu Tijaniya ya ce a ran da aka yi wanga abu, Maulana Al-Gaus Alhaji Ibrahim Yas ya zo masallacin yana zaune da shi da Dr. Abdulrazak Tahir suna zaune masallacin, wai an shirya da wani masallacin za shi ya bada sallah. Da dai wuce ya ga alaman signboard na masallacin Juma'an Jami'ar Azhar, ya tambayi Dr. Abdulrazak ya ce eh masallacin Juma'a kenan na Jami'an Azhar, ya ce to nan za mu yi sallah. Aka juyo da tafiya aka shigo da shi. Shehu na gama na wai Dr. Abdulrazak bai taba fargaba, hankalin shi bai taba tashi irin wannan rana ba. Yana ganin waɗanda mutane masu siwa a wurin Larabci, shehu ka ce nan za ka yi sallah. Shehu ya zo yana zaune cikin sahu, wai limamin masallacin da ya hau kan minbari ya tsaya ya juyo ya kalli jama'a ya musu sallama, sai ya harba da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala an. Nan ne wai yake tambayan jama'an masallacin, shekara nawa ina shiga a gabanku ina ba da sallah? Suka ce shekaru mai yawa. Ya ce to a yau na yi harba da wani bawan Allah yana cikin wannan sahu, wanda ni ban da albarkan da zan shiga gaban shi in ba shi sallah. Kan haka she ya sauka kan minbari ya ce ma Shehu Ibrahim ya hau ya ba da sallah. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya hau kan minbari ya yi kutuba da lugar Larabci, kan ya kare ba mai ce ma wani share a wayenka masallaci, kowa na kuka. Da ya kare kutuba, sai aka nemi wani malami daga cikin malumman Jami'ar Azhar ya yi ta'aliki akan abin da Shehu Ibrahim ya fadi, kuma ya ma shehu sanda zuwa. Wannan malamin da ya tashi farkon abin da ya fita bakinsa sai ya ce innana mutma'innuna ala mustaqbalil islam ma dama fil muslimina amtalu dhayfina al'azim shaykh al islam Ibrahim Yas radiyallahu ta'ala an. Yace wallahi mu muna da nasuwa, mun samu kwanciyan hankali, ba mu da fargaba nan gaba ya musulunci za ta kare, tunda akwai irin Shehu Ibrahim a cikin musulmai. Zai kare addini, zai kare jama'a na musulmai. Sai yayi wake yana cewa wannasu akyasun min an yamdahu rajulan min ghayri an yajidu athara ihsani. Mutane fa na da hankali, ba za su tashi su kawai suna yabon mutum ba haka kawai ba da sun ga wani gurabu na alkhairi tare da wannan bawan Allah ba. Allah ya ba mu albarkansa. Amin. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu wannan yana cikin wayewansa. Ka komo zuwa ga waki'an da ta faru ma Shehu Ibrahim a 1964. Mutanen Makka al-Musharrafa an aiko ma Shehu Ibrahim wata risala, suka mai mas'ala kan batun maqamu Ibrahim, ana son a dauke maqamu Ibrahim, a dauke shi inda yake a sake mai wuri. Bayan malumma sun ba da nasu ra'ayi, sun yi sabani akan fahimtar juna, wasu su ce a ɗauke, wasu su ce a bar shi. To sai Makka ta rubuta risala zuwa ga Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu rabita al-alam al-islami, suka rubuta wangar risala zuwa ga Shehu Ibrahim suna neman meye ra'ayinsa akan makamu Ibrahim, a bar shi inda yake ko a sake mai ma'aji. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sai ya rubuta littafi ya sa mata suna Sabilus Salam fi Ibka'il Makam, ya aika ma mutanen Makka. In ana neman zaman lafiyan duniya, to hanyar ne hanyar zaman lafiyan nan shine fi Ibka'il Makam, a bar makamu Ibrahim inda yake, ka a dauke.
kuma ya kawo wanga ra'ayinsa, ya karfafa ra'ayinsa da hujjoji na Qur'ani da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da wannan littafi ya shiga hannun Rabitatul Alamil Islami a Makka, kowannen su shi suka dawo kan ra'ayin Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, suka bar wannan maqamu Ibrahim inda yake. Kuma karshe bugu da kari, Rabitatul Alamil Islamiyya ita ta dauki da wainiyan tabba awan ga littafi ta yada ma duniya. Ma da shi alhamdulillah. Akramakallah. Maulana Malik Firi ya ce wanga littafi na hannu. In ka zo kowa akai shakka za a ba kyauta. Ko kyauta a bayan. To Allah ya saka. Imam ya ce ko mutum goma ake bukata a bayan. Muna zance ne wallahi ba don alfakhari ba. In Allah ya maka ni'ima ka gode. To Allah ya mana ni'ima da samun irin wannan bawan Allah, ya zama na shine jagoran ka, to baka da fargaba insha Allah. Wanda ke janka idan ya kasance mustaqim, to ana kyautata zato na bayan, kai ma ka daidaita. Amma wanda ka sa gaba in iwajja, in ya karkace na baya ya karkace ya fi na gaban. To Allah kiyaye. Amin. Allah ba mu albarkar sa. Amin. Abinda za mu kawo karshen zancen mu da shi shine wasulci, ko kuma yawace-yawace da garurruka da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya shiga, ya yi yawo kwarai a kasashe daban-daban, wanda da zunnan kan mu fara program na ji babban malami na Malam Muhammad al-Khalil Sa'id yana koro irin waɗanga kasashe da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya yi yawo, saboda ya da addini da kora mutane zuwa ga Allah. Shi dan kanshi Shehu Ibrahim rayuwar shi bai san hutu ba. Yana cewa fala analu rahatan lil kalbi wa fil basati ya asrabi ni Ibrahim anyas, wallahi bazan samu hutun zuciya ba alhalin aban kasa. Na'am, fala analu. Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu a rayuwar shi bai san hutu ba. Yawo yake yi ya shiga wanga gari, ya fita nan ya shiga nan, kora mutane zuwa ga Allah, kuma yana shirjar da bayin Allah, har ya kai yana cewa fala analu rahatan lil kalbi wa fil basitati yuasi rabbi ni Ibrahim anyas, wallahi bazan samu hutun zuciya ba, hankali na ba za ta kwanta ba, matukan akan doron kasa ana saba ma Allah, bazan iya zama ba. Wani wuri kuma yake cewa wal ummatu kasidi fihim an asukahum ila hadratil barri rahim ilahina ni Ibrahim anyas, manufana akan al'umman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama in yi irin aikin da Annabi yayi a cikin su yayin da Annabi kenan, rinka kora su ila hadratul barrar rahim, zuwa ga halaran Allah, domin ba abinda yake bafi alkhairi kaman mutun ka san Allah. Idan ka mutu ka zo lahira baka samu sanin Allah ba, fa ya la khasarataka, rayuwa ta tusarta. Kisa manufana al'umma su gane Allah, in gyara musu ibadansu, in dora kariyan al'umma, manufana kenan. Yace kana gani Ibrahim anyas, ina yawon duniya a'a ba da sona bane, duk abin da nayi izini ne daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai yace kad jaa iznun fi siyahati fa ha inni asiru akta fi zawinnuha, umurni ya fito daga Annabi Muhammad fi siyahati, cewa ni Ibrahim anyas in yawon duniya, in shiga duniya da na samu wannan umurni, fa ha'inni she gani nan asiru, ina tafiya aktafi, ina bibiyan inda zawin nuha mazuwa hankulla suke, don sha'anin Shehu Ibrahim she yan izan ka kula. Ke sa su naje nema wa'inda suke mazuwa hankulla, ina bibiyan inda suke, domin in kira su in shirye da su zuwa ga Allah. Allahu akbar. Dan haka na san Al-Ghaus radiyallahu ta'ala anhu ya kawo muna ba'adin kasashe da Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu ya shiga, da irin abin da ya shiryar da su zuwa ga Allah, inda zan bar mamalin karshen baitin yana cewa fagadartu autani wa ahli wa usrati ajubul fada lam ashku qattu kalala, na rabu da garina, na rabu da iyalina, na rabu da dangina baki daya ajubul fada, zaka same ni ina yayyanke walan daji, daji wanda yake babba wawan daji ni Ibrahim anyas, ina yanke ta, kuma duk tafiyan ga da nake yi lam ashku qattu kalala, ko da rana daya ban taba kai karan kosawa ba tunda aikin Annabi nake yi. Bika wala tauran aw bi yawfin wa marratan bi bari sadaril fasikina kusala. Shehu Ibrahim ya tafi kwazin gari da ake ce ma bibal jika daljon kenan, yawman summa yawman tajawulan
bikahiratin abgi hunaka jamala shine kasan misra wanda muka ce ya sadu da jamal abdul nasir la abdul malik alkalmi kadjitu mawhinan wa malan danan abgi fahabaha khiyala ya tafi wannan kasa shine kasan london karashi da ha khallaftu wannan karashi an nuna wata kari ne a cikin kasan pakistan shehu ibrahim ya kai wurin khallaftu ala mawaddati kuma ba ɗan dariƙa tijaniya bane a'a soyayya na ukhuwa diniya shi ya hada sakalusu da shehu ibrahim yace humu nasaru dinan nabiyyi fi'ala li hankoka min bankoka jaa khadimukum hankok da bankok duka shehu ibrahim ya kai wangagari yuwali lakal asfara wa huwa atala wa'anga ba'adin kasashe kenan da shehu ibrahim yayi yawo a cikin su sa'annan a kasan kano yayin da yazo wurin su ma yayi wake a kansu yana cewa jitu likosi wa ka annidi kano min kasratil ahbabi biha sakanu a kumashi ya ce inni usallimu ala ikhwani ali kumashi innahum khulsani wannan shine abinda Allah ya kaddara zamu kawo na thaqafan shehu ibrahim radiyallahu ta'ala anhu da irin dan yawoci yawocin da yayi a duniya wannan gurbin walihi Allah kara mai karama ya rasu a shekara na miladiya kenan yana da 1975 shekara na miladiya 1975 watan July yana da kwana 27 jazakallahu anna khairan wa an mashayikhina jami'an hadha wa billahi tawfiq wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.